wallahi tallahi yana yi dan uwa, wallahi tallahi wannan sirrin yana yi dan uwa. Yanzu dare ne bayan na gama aikata wannan aiki naga ya dace na bawa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan aikin yana yi, wallahi yana yi. In dai kai insha Allahu wa bi iznillahi ta'ala, to dukkanin damuwarka Allah zai yaye maka abin da ka roƙe shi. Wallahi wannan ismullahi la'azam ne wanda baya tashi. Nafila ce za ka yi raka'a 2. Duk girman abin da kake nema kwana 11 ake yi ana yi. Kwana 11 ake yi ana yi. Yau kwana na 5 da fara wannan sirri, wanda alhamdulillahi na ga biyan bukata akan abun da nake so na samu din. Wanda insha Allahu ta'ala nafila ce ake yi raka'a 2. Bayan ka karanta Fatiha a tsaye sai ka karanta qul huwallahu 25. Raka'a ta 2 bayan ka karanta Fatiha qul huwallahu 25 50 kenan. Bayan ka idar da sallah ka assalamu alaikum, za ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati 100, istighfari 100, la ilaha illallahu 100. Ka buɗe aikin sai ka karanta ya hayyu ya qayyumu 1001. Ya hayyu ya qayyumu 1001 za ka karanta. Sai ka ɗaga hannunka ka ce ya Allah, ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, ina tawassali da wannan suna naka Allah, ina tawassali da shi akan damuwa kaza. Allah bani da wayo, Allah bani da ƙarfi, Allah bazan iya ba, Allah ka iya mini, Allah dan annabi Muhammad. Wallahi malam, za ka sha mamakin yadda Allah zai yi rugurugu da buƙatar ka ya biya maka ita kamar ka ɗauki kofi ka sha ruwa. Kwana 11. A cikin kwana 11 nan Allah zai biya maka buƙatar ka. Ni dai alhamdulillah yau kwana 5 na samu biyan buƙata akan abin da nake yi. Idan mutum ya ga dama in ya samu biyan buƙata ya ci gaba, in bai ga dama ba shikenan yau Allah godiya, kuma ya ci gaba da yi yana roƙon Allah akan wasu biyan buƙatun nasa. Wannan na ba ku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kun ji daɗi kuma ku yi annabi salati, idan kun ɗauka kuma za ku yi amfani da shi kuma ku yi sadaka kamar yadda mu ma mun ba da sadaka yayin da muke neman sirrika. Mun yi wa malamanmu hidima lokacin da